Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata jiya, an ga na yi postin cewa Malam Lawan abokin aikinmu ya rasu. To a yi haƙuri, Malam Lawan yana nan bai rasu ba. Kuskure ne aka riga aka yi, kuma ina tunanin daga ɓangarensa ne. Jiya Lahadi bana nan, Allah ya yi mun yi tafiya Kaduna. To da daddare aka kira ni daga ofis, aka ce an zo har ofis ana so a sanar min da rasuwan Malam. Wanda ya zo da wannan saƙon abokinsa ne, amininsa ne. Kuma na kira shi ya tabbatar min cewa text aka yi mai, an masa message ne, an turo masa saƙo cewa Malam ya rasu da wayan Malam. Ya kuma kira ƙaninsa ya tabbatar masa. To kun ga wannan ai magana ce sahihiya. Kuma ni na kira wayan Malam ya fi so 50 ba a ɗaga ba, kuma tana shiga. To wannan kuskuren da aka yi, idan ma daga wajensu ne suka yi wannan kuskuren, ba mu san me yasa suka yi wannan abun ba. Amma ni ina ba mutane haƙuri, kasancewar an sa mutane cikin wani hali. Masu alhini suna yi, masu kira suna yi, masu addu'a suna yi. Wannan abun ba gaskiya ba ne, kuskure aka samu. Ina ba mutane haƙuri, Allah ya datar da mu. Su kuma da suka yi wannan abun, duk wanda ya zo ya yi wannan abun ma da wata manufa yayi, bai kyauta ba. Allah kuma ya sauke, Allah ya kare mu. Na gode, salamu alaikum. Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.